A'a wai kun ga abun mamakin da na gani da mutane. Gaisuwa tare da fatan alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To, Garba dai sai Maryam. Maryam sai Garba. Ba mai iya hakuri da Allahu akbar. Allahu akbar. Don haka jama'a ku yi haƙuri, shi aure rai ne da shi. Gaskiya. Ko ninya in Allah ya ce akwai rabon sake zama sai an zauna. Wayo Allah. Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Masoya na ku yi haƙuri, rabo ne bai ƙare ba. Ba san ko zan koma in haifi ƙanin Khalid ba ne. Amana da Allah. Aminu, ai Jifresh ya saki matar shi. Ga yacin sun buɗe live suna zagin shi. Ai abokinka ne kuma ka san me ya faru. Ka je ka tare masa. Kaza yayi kaza kaza yayi kaza. Na ce musu a'a. Wannan sabgar ba ta bace. Iya abin da zan iya yi shine ba a TikTok ba a bayan fage in iya kokari da zan yi na zamantakewan tare. Na san a lahira Allah zai tambaye ni. Zaman ka da wani ka gaya mai gaskiya ko baka gaya mai ba. Na ce iya wannan ya wadatar. A'a, ai sun zage shi kuma ka san komai. A'a. Jifresh na da laifi, Maryam na da laifi. Amma ku sani Jifresh abokina ne, ina son sa. Amma na sani laifinsa yafi yawa tunda na san duk yadda abubuwan suka faru. Ita kuma mace ce ku batta dan tana zage-zage ko kuma kun ji tana faɗan kaza harka ce ta fushi, in ta huce duka komai zai wuce. Inda na ji maganganun mutane na je na kafe Maryam saboda ina tare da Jifresh. Kin zage Jifresh kin ce kaza, ai kaza da kaza ne. Yau da waye a kunya. Da waye a kunya. Inda zuwa ne na samu Jifresh ce mai ai yarinyar nan tunda ka sake ta kaza yayi kaza, da yan duk duniya ba wanda yake wa kallon munafiki sama da ni. Sai Allah ya taimake ni, yadda ban kafa Maryam na zage ta ba, haka ban je na ce wa Jifresh komai akan Maryam ba, banda ma nuna mai muhimmancin yarinyar da nake yi, banda ma nuna mai kurakuran da yayi wanda na tabbatar yayi da nake yi. Yau sai ga Jifresh ya dauko Maryam akan live a gaban makiya da masu hada live din suna zaginta su zage shi, da masu zagin shi suna binta, da masu bin shi suna zaginta. Jama'a abin da ba ruwanka ka koma gefe ka yi fuska, mu daina shiga abin da ba ruwan mu, za mu zo mu dinga kunyata. Yau duk wanda suka dinga bin Maryam ta DM ko suna kiranta suna zagin Jifresh suna faɗan maganganu, to ku shirya Maryam sai ta kwashe ta gaya wa Jifresh kaf, da wanda suka ce suna son ta da masu cewa Allah ya taimake ki, kaf sai ta gaya masa wallahi. Haka shi ma in ka zagi Maryam, billahi lazi zama yayi daɗi sai ya ce ai wana ma lokacin zagin ke ya ce miki kaza. Kowa ya iya bakinsa, kowa ya tsaya a matsayin shi, kowa ya ji da abin da yake damun shi, daina shiga sabgar wani zaka kunyata wata rana wallahi.